alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi idan ana maganan aiki ali ne a farko da addu'a ta mahaifa ali ka kara karko farin ciki ga manoma in har kai ka sauko kana rabon taki da iri sai godiya ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi cikar mutum ya je matar kirki cikin gida uwar mu momi kina aikin ki da kyau uwar gida hajiya sa'adatu mai raba alkhairi gida gida mata gurin jagoran kirki mai gida ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi kana ta aiki memba wancan na ta kallo wa zai tare rana in har ta riga ta bullo muna farin layi mun girma a dinga gwalo muna hannun lida ya ce mu sarara ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi aikin wakilci kun san dole a nemi dan kwarai shi o'ona ga yana ta adawa je ka sa garai kana ta aiki cikin tsari duka mun gani sarai Allah ya yi da nufi gabajen zaki gwani ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi ka taimaka wa matasa don ku su samu karfi da tallafi na karatu har su yayi zurfi ka rarraba musu jari karkai yayi murfi suna yaban ka a kowane fanni ka biya ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi wajen rabon jari mata kuma har da mu ma mu ne kashin bayan al'umma har su girma sofi matan aure har zaurawa da su ma suna daka da turami har waka suke ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi a bangaren lafiya an yi aiki yanzu mun gani dokta kake ali isa je su mai farin jini ka ba da karfi a wannan fannin gashi mun gani an gyara tsarin duk a zuwan ka muna gani ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi da tambarin mai gida jigo talba mai farin gida sanata dan gambo hanya yau babu gargada kana ta aiki mun gode maka mai farin gida kana amana da gurzon memba mai gida ali isa je mu je gida mu ga aikin zaki firgicin wasu alijisi mai gidan bene ka girma shiga gidan kara memba balanga billir mun ga wakilci to ka bi mu biyan bashi mu je gida mu ga aikin zaki